To sunana Maryam Sheikh Dayar Usman Bauchi. Yau muna tare da babban bako Hafiz Sheikh Dayar Usman Bauchi. A bidiyon mu na baya mun yi magana akan zato da abubuwa da yawa, amma yau maganar mu akan zato ne. Mun yi shi a ɗan ƙanƙanin lokaci, amma yau insha Allah za mu faɗaɗa muku shi, za mu yi bayani akan shi, za mu gaya muku me illolin zato a addinin musulunci tare da Hafiz Sheikh Dayar Usman Bauchi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lallai a lokutan baya mun ji maganganu da aka yi akan, kamar yadda ta faɗa a farko, sunana Hafiz Sheikh Dayar Usman Bauchi. Maganganun da aka yi akan zato, wanda ta yi magana akan zato a lokutan da suka wuce, za mu yi magana akan me zato a addinin musulunci. Shi akwai lokacin da zato yake zamuwa zato mai kyau ko kuma zallan, in an ce zato ana nufin mummunan zato. To shi zato yana ɗauka